haka. Haya, ike ku banki don zule in gani. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Idan naji ya fara gunguni. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Ya ga abaya fi shi kwarji ne. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Haka, naji ya fara damuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Zule naji ya fara demuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Sakanin su ta fara kwabewa. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Baba kan duje shi dai bai damuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Kalimin Islam uban Abba. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Baruwan shi zule shi ne da damuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Haka tunda ya fara sai gumi. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Wai abar rubuta suna Abba. Haya kai ji zula ko kunya bai ji ba. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Zula ya shigo garin Kano. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Ya ji ko sunan sa bai ji ba. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Abba gida a gida kawai ake. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Take zula sai ya fara damuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Sabon gwalarfa ne na kawo. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Biyar gwamna aikin akwai tsawo. Yawa. Yanzu abaya ki suna kwarshi. Balaraba yar gwamna Ganduje. Yanzu abaya ki suna kwarshi. Ke ta ce mu fada wa Kanawa. Yanzu abaya ki suna kwarshi. Haya kai ka ji zula ya fara damuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi. Zula ya fara demuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi. Domin ko abaya fi shi karbuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi. Zula ya fara gunguni. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Abaya fi shi kwarji ne. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Zula ya dibo ruwan dafa kanshi. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Ya dauko abun nufi ne ya karshi. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Sai gashi ya batar da sunan shi. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. A sunan Zula ya bace jahar Kano. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Da ido na ni haka na gano. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Wazirin rara ke waka. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Ya haya madawakin ku gani nan. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Ni raran waka kun san da gwargwado. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Balaraba yar gwamna wato gwamna Ganduje na Kano Kalimin Islam ita ce mun fada muku gaskiya. Yanzu abaya fi zula kwarji ne. Har zula ya fara gunguni. Oho Ganduje dai bai da damuwa. Kai! Yanzu abaya fi zula kwarji ne. Dan naji ya fara gunguni. Ya ga abba zai batar da sunansa. Naji ya fara sai gumi. Wai abba rubuta sunan abba gida gida ko a huluna. Oho dai can da su ta kwabe. Ganduje shi bai da damuwa. Yanzu abaya fi zula kwarji ne. Naji ya fara gunguni. Ya ga abba zai batar da sunansa. Naji ya fara damuwa. Wai abba rubuta suna abba gida gida ko a huluna. Oho dai can da su ta kwabe. Ganduje shi bai da damuwa. Yanzu abaya fi zula kwarji ne. Naji ya fara damuwa. Ya ga abba zai batar da sunansa. Naji ya fara damuwa. Wai abba rubuta suna abba gida gida ko a huluna. Oho dai can da su ta kwabe. Haka, haka, haka. To fara Allah gwani na sasarki na yawan mallaki. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Taimaka mini ya Allah na shirin shiga aiki. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Zan bayyana muku zancen Zula wanda yayye kan abu da ki da ki. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. To amma ku san kansu za ta kwabe. Ganduje shi bai da damuwa. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Naji ya fara gunguni. Ya ga abba zai batar da sunansa. Naji ya fara damuwa. Wai abba rubuta suna abba gida gida ko a huluna. Oho dai can da su ta kwabe. Ganduje shi bai da damuwa. To Allah da dozira ga manzo mu da mai birnin waka. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. A shi ya jefa da ya ganka. In har ka ba shi sabonka. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Iyalan gidansa Allah ka sasa haubansa su duka. Yanzu abaya ki suna kwarshi ne. Asa da ni har ara har gwamna Ganduje babu damuwa. Yanzu
inaji ya fara gunguni. Kano dan naji sule ya fara tagumi yanzu akwai ya ga akwai ya fi shugar jini naji ya fara zargumi yanzu akwai ya fara jini sule shi ya dauko abba ya sa amma yanzu ya sa shi dindimi yawa tun yanzu ya ga sunan sa zai bace shi ya sanya ya fara damuwa yanzu akwai ya ji sule kwarjini naji ya fara gunguni. Kai da kanka ka alibo ruwan da bakan yanzu da su laga ta nan haka ako ina jahar Kano abba gida gida ake shikenan haya yanzu dai dare ta ci gida kenan ko ku ne da damuwa yanzu aka yaji suna kwarshe ni naji ya fara gunguni. Ganduje ne gona ohode alfaharin jahar Kano yanzu akwai a rubutun suna kan hula ko liga a jahar Kano haya yawa bai hana Ganduje gargare mulkin shi Kano wa gudu abuwa yanzu akwai a suna naji ya fara gunguni. Akan rubuta ra'ayin su yanzu akwai yaji suna kwarshe ni a mai ra'ayin abu ma yayi in karka ma har yi tsasu yanzu akwai yaji suna kwarshe ni sule shure shure yake kuma baya hana mutuwa ya je ya bar wasu yanzu akwai yaji suna kwarshe ni baka lokacin ka kai na wani sule da kama da ina damuwa yanzu akwai yaji suna kwarshe ni naji ya fara gunguni. Jahar Kano Ganduje ne sama yanzu akwai yaji suna kwarshe ni kuma wani zamu dora idan Ganduje ya gama yanzu akwai yaji suna kwarshe ni kai har abada firifita mutu a jahar Kano walla an gama yanzu akwai yaji suna kwarshe ni baya kare rika kuma jahar Kano zule yanzu ne ya fara damuwa yanzu akwai yaji suna kwarshe ni naji ya fara gunguni. Ta su ne batun sula na tuna yanzu akwai yaji suna kwarshe ni an gama zade ko guda bai ci ba mu ne muke dina yanzu akwai yaji suna kwarshe ni ba mun fi da sula har wuzi ya ta har Kano ashe mun samu da amana yanzu akwai yaji suna kwarshe ni a ya gama zare idanun ƙarya ƙarshe shine a damuwa yanzu akwai yaji suna kwarshe ni naji ya fara gunguni. Sayana gai da duti gona ga wannan gaishe kan mai gida yanzu akwai yaji suna kwarshe ni da martala sulan garo domin sun tsare gida yanzu akwai yaji suna kwarshe ni
Eto a gaida da baba daga Nduje na gaida mai gida kai yayi sana kwashi ne idan mata muna ciki zulfawo dan ba ta damuwa yanzu aka yayi sana kwashi ne inaji ya fara gunguni ce na bayyana akun ji yan uwa yanzu abba ya ji sunan kwarjini tace abba ya fi sunan kwarjini sanadin haka ya fara damuwa yanzu abba ya ji sunan kwarjini wai abaru mutu sunan abba gida gida ka ji demuwa yanzu abba ya ji sunan kwarjini azule ne da dan karansa ta kwabe mu dai babu damuwa yanzu abba ya ji sunan kwarjini inaji ya fara gunguni Abaya musula kwarjini dan naji ya fara gunguni ya ga abba zai batar da sunan sa naji ya fara sai gumi wai abba rubuta sunan abba gida gida ko a huluna oho dai can da su ta kwabe gandu da shi bai da damuwa kokuma 081-3494-1466 daga wazirin rara multimedia.